takaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. A kaina soyayya ce fa a raina, a da na so in shiru ne amma yanzu na zo na furta rayuwa na ta so. Malika bata so ba, da gaske ne magana auren 442 da Murja. Jesu! Alaikum aure na ya zo da ni da 442, na bi aure ni da 442. Ya ni amma fito da komai auren mu zai na zama amari ya 442 ya zama amso. Malika zaki zo ne na zo. Bawan Malika Kano magana auren 442 da Murja. Sweet Malika zaki zo ne na gode, welcome back. Maiduguri. Giya, Idris ya fara shan giya daga bari na shi ne ka fara shan giya don na ce ba na son ka haba Idris. Don Allah za mu yi sulhu, magana shan giya bata taso ba, haba nawa. Kai giya. Ya haƙuri. Amma yana wuni. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Okay, Allah sarki to sannun ku da zuwa. So sannu mama yau.